Bala Bello, chairman Tinker Point Gombe. Ya taimaka da takin don siyarwa manoma ne akan farashi mai sauki na naira 1000 da naira 50 akan niyyarsa ta mara wa gwamnatin Alhaji Abubakar Habu Hashidu mutawallin dukku zababin gwamnan farko a jihar Gombe saboda shirinsa na wadata manoma a jihar Gombe da takin zamani wanda suke tare da mu yan komiti na wannan voice of majority na karamar hukumar Balanga zan gabatar muku da shugaban voice of majority na karamar hukumar Balanga Alhaji Adamu Muhammad muna maka barka da sati da warhaka sai Alhaji Jibrin Aminu wanda aka fi sani da Young Millionaire yana nan tare da mu a wannan wuri Alhaji Jibrin muna maka barka da warhaka sai shugaban matasa na karamar hukumar Balanga Alhaji Muhammad Ali muna maka barka da warhaka sai Husaini Baba muna maka barka da haka to da yan uwa manoma yau wannan juma'a kumar sarki noman waje Alhaji Adamu Balanga ne ko za ka iya yi wa manoma karin haske da muhimmanci ya kuka ji da irin wannan taki da aka samu ta voice of majority wadda shugaba ofishin su nan ya za ka yi me za ka ga manoma abinda zan ga manoma sai dai farin ciki fiye da yadda ake saboda mu yanzu gwamna irin mutuncin da ya mana kuma irin taimakon da ya mana ya ubangijin Allah ya saka masa dace don taki a gaskiya tsakanina da Allah duk manomi wanda ke Balanga kuma ma Balanga baba wanda ke suke din kumbe gaba daya ba wanda bai ga yadda wannan taki yake ba kuma ba mu da batun maganar taki ba ma batun maganar hudawa wanda suka ci mana mutunci suka mana komai wannan bawan Allah ya ce Allah masa albarka kuma da maganar takin nan ya taimake mu a nan wannan ba abin da zan iya cewa tunda za ku ban wani lokaci kadan sai kun ciyo daga ƙasa zuwa sama saboda wani lokaci ba ku ban lokaci wanda yake zaki yana da albarka to da yake lokacin a takaice ne za mu yi shi a dan gurguje ga dai manoma fiye da abin da ake tsammani wannan taki da muka samu kwatkwata buhu 100 ne kuma manoma da suka zo kewayawa ko da an ce za su samu mota guda ma ba zai ishe mu ba don haka muna so mu sanarwa manoma da su kara hakuri za mu yi kokari mu ga cewa mun kai kuka gaba inda wani kari a dan karo mana wannan so mu tabi ne matukan muna tare da wannan kungiya na voice of majority don Allah da mu ba za mu ji kunya ba musamman manoma na karamar hukumar Balanga ba mu bukatun komai a gwamnati banda takin zamani don noman mu don haka tsarin magana takin da yake mun ga amfani su to da fara da iya to yanzu za mu kira shugaba don mu tafi ya je da ya mata ta group din sa da kungiyar nan na muryar masu rinjaye reshen karamar hukumar Balanga za ta fara kaddamar da sayar da takinta kamar yadda ya kamata a shugaban wannan kungiya na jiha Alhaji Bala Bello Tinker Point da sakatarenta Malam Tijjani Muhammad sun mana umarni da mu sayar wa talaka wannan taki farashi mafi sauki don tallafa wa gwamnan jihar Gombe Alhaji Abubakar Habu Hashidu niyyarsa na bunƙasa manoma da takin zamani don wadata ƙasa da abinci a ƙarƙashin wannan shiri ne muka sayar da takin kamar yadda ya kamata kuma mun ba wa kowa kamar yadda suka mana umarni mu sayar da takin kada ya wuce buhu ɗaya zuwa biyu kowane talaka ya samu idan ya kasa game da koke-koken da talaka suka yi cikin yardar Allah za mu iya komawa gare su don su sake duba irin halin da mu mutanen karamar hukumar Balanga muke ciki su taimaka mana da wani ƙarin taki tunda shi Alhaji Bala Bello ya yi niyyar cewa a ƙarƙashin shirin nan na Alhaji Abubakar Habu Hashidu shi ma zai tallafa ya ba da nasa guduma don dafa wa gwamna baya ta manufofinsa na raya karkara a wannan shirin ne ya fara da taki a nan karamar hukumar Balanga sannan akwai wasu taimako wa'anda suke biye insha Allahu wannan bawan Allah da Allah ya azurta shi ya ce zai amfani da arzikinsa don tallafa wa'anda ba sa iya isa gaban gwamnati daga ba ya tsaya a wannan taki ba muna kira ga dukkan jama'an karkara wata matsala tasu ta karkara da su kawo labari a ofishin voice of majority mu kuma za mu dauka mu isar da ita ga ofishinmu da yake jiha sannan shi mai girma director ya ce
duk abin da ya ga yafi karfin sa a wannan a ofishin mu zai iya dauka ya kai wa gwamnatin farko na farar hula Alhaji Abubakar Abu Ashidu Matawallin Duku don a taimaka kuma ina ƙara sanar muku ku jama'a cewa duk wani wanda lokacin da gwamnati ya masa alƙawari zan muku kaza a garin ku sai aka ga harwar haka abin bai samu ba a rubuto tuni don mu dauka mu kai ofishin Voice of Majority su kuma za su dauka su kai mai girma gwamnati don ai tuni a samu a kaddama na don haka kada in cika ku da surutu za mu fara sayar da takin kamar yanda ya kamata yanzu shi sakataren sayar da taki Malam Hussein Muhammad zai kira suna ɗaya da ɗaya wanda ya bada kudin sa naira 1000 da naira 50 kamar yanda aka fada ya dauki taki ya je ya yi amfani da shi ubangiji Allah ya sa albarka Allah ya taimaki karamar hukumar Balanga Allah ya taimaki jihar mu ta Gombe Allah ya taimaki Najeriya gaba daya assalamu alaikum to kare sa shi na akwai sarkin noman waja akwai sarkin noman waja Alhaji Adam Baran Alhaji Adam Baran akwai Alhaji Muhammad Idris kamar yadda kuka gani lokacin da aka kaddamar da wannan kasuwan taki jama'a sun yi farin ciki sun kuma gamsu da irin adalcin da aka gwada wajen sai da wannan taki don haka muna kira ga director idan yadda Allah ya kuwace masa idan da hanya ya taimako mu ya karo wannan kuma karamar hukumar Balanga a shirye take don ta haɓaka ƙasar nan da noma musamman manoman auduga suna sha'awar wannan taki don haka muna kira ga director ya taimaka ya karo mana wannan taki cikin yardan Allah za mu ba mara da kunya wannan karamar Voice of Majority Allah ya jaza mu wannan gwamnati lawan da waje da yana wani video ne mun ba mun wancan taki babar duk shikenan ya kare wannan nawa ne na ya wannan fa wannan nan mai dan jarida muna so ya tsare kada kallon mai da mano ma suna daukar ta ya kare tare da wannan da wanda ya kada taki zama mu wannan yace ku bai taki to ni bayani eh so wannan alhamdulillah wannan shine bikin sai da taki da muka fara kuma zai ci gaba da sai da taki din insha Allah in Allah ya yarda za mu koma wajen shi sakataren wannan kungiya mu idan da ku lawa gode wa wannan kungiya mu ji abinda zai faɗa wa wannan kungiya da gwamnati Alhaji wanda za a tabbatar wa jama'a wani samu da rafin sako kuma da muka sai Allah ya mana amfani wannan shine wanda suka zo kuma Allah ya taimake su Huseini ba har ga babban manomin wanda ne fatanya da taki a kai abin zai tafi gona ina ka ji Allah ya taimaka da lallai muna farin ciki samun wannan taki wato mu ma'aikata mu manoma bamu da cikakken kuɗin da zamu saye taki na yan kasuwanni amma lallai hanyoyin da aka kawo mana na Voice of Majority inda samun wannan taki mai rahusa ya taimaka mana sosai yanzu na samu takin nan kusan hudu kenan wanda zai daidai da gona na to alhamdulillah muna roƙon gwamnati da sanda talakawa irin cikin gode Bueno,
gwamnatin jihar Gombe ta Alhaji Abubakar Habu Hashidu, gwamnan farar hula wanda ya ce Alhaji Bala da an sa mana wannan aiki. Wannan aiki da ya fara kuma ba a jawar gwata kaɗai ba ne a duk jihar Gombe, kawai ta ƙaramar hukuma za a ɗan taɓo ɗaya biyu ɗaya biyu in Allah ya yarda, kowace kusan gaba za ka ya garin jawar gwata dai suna gode maka kuma suna nuna farin cikinsu kuma suna tabbatar maka Allah ya kai mu ranar yaƙi amma na ƙuri'a. Mutanen jawar gwata mutane ne wanda suke goron bayan jam'iyyar APC, kuma har yanzu ga abun farin ciki abun alheri wanda Allah ya sa aka mana. Saboda haka sai mu ce mun gode mun gode mun gode da mani salamu alaikum. Kodai kike mun saurari takaitaccen bayani daga bakin dan uwanmu abokinmu kuma ma'aji na wannan jam'iyya ko kuma zan ce wannan kungiya murin masu rinjaye kamar da suke da fita shi wato Malam Ambassador Umar Yorobo sai Allah ya saka da alheri. Duk da yawa yau mun zo mu duba wani aiki da kungiya tamu take yi a halin yanzu, kuma muka zo nan garinsa ne inda yake mahaifarsa ce kuma shi ne ya ainihin zama ma'aji na wannan kungiya Aku Local Government, kuma bayani a madadin ku jama'a da duka wani babun zamu ce sai dai mu ci Allah ya sa wa Alhaji Sharafinka da alheri domin shi yake wannan aiki na taimakon jama'a. Yaran makarantu majority Aku Local Government, kuma shi ma haifafen wannan gari ne, ɗan wannan gari ne Yorobose, domin ya tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan taimako da Alhaji Balacinka na gyaran makaranta wannan garin Yorobose. Girma ya mallan kungiyar Bosco Majority Alhaji Abubakar Adamu ya ta yanke kashe ku Jawar Bose. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin.
sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Wannan dai ainihin wannan makaranta aikin gayya ne aka faro ta shekara 15 suka shige. To a cikin ana yi Allah da ikon sa mu mutanen jawar sun wone muka fara wannan aiki muke yi a tagaishe har da akai gogari aka samu aka buga aji daya. To duk da haka dai gashi nan yara suna yi karatu a shike a daya aji daya, sauran kuma suna yi a so abun nan zaururruka haka. To shi ne daga ran da shi Alhaji Bello, Alhaji Bala Bello Tinka Point ya ce zai yi wannan aiki a Gombe State gaba daya, kowane karamar hukuma ya samu wakilai guda 5-5. To a cikin wannan wakilai mu dai akwai local government mu 5 ne, kamar yadda shi Piero namu ya faɗa. To a cikin mu 5 sai aka ce ni ne wannan shaman na wannan voice of majority na local government. To shi ne na duba na ga tun da ayyuka za a yi ne gyaran makarantu, gyaran rijiyoyi da tona sabe kwalbatoshi, shi ne shi to bari in tuna tun da akwai wannan aikin da aka sa dama muna niyya akan yadda za mu samu kuɗi mu gama wannan aji ɗaya. To shi ne sai muka zauna muka rubuta wannan aji yana daga cikin wanda muka rubuta shi wannan aikin da za a yi a kuma santa kenan. Sannan da makarantar garin Liman ita ma tana cikin kuma santa, akwai rijiyoyi da kwalbatoshi a unguwan Fulote. To inda haka ne dama kullum in kana bangaren wani abu in ka ji za a yi wani alheri to dole ne ka ɗauko shi ka kawo shi a inda kake kusa da wannan wurin don ya amfane ka ko kuma ya amfani ƴaƴanku da jikokinku. Na ji duk wannan duk wanda ya makaranta a wannan wuri ina ji har abada da shi wanda wannan asasa wannan abu da mu da muka yi ƙoƙari to wannan Allah ne zai biya mu wannan abu. Tunda dai wannan zai aiki ne da kuɗinsa da aljihunsa, ba kwangila aka ba shi ba, mu ko ba kwangila ake ba mu ba, ko da kuɗin mashin da muke hau mu zo nan wallahi din mu za mu fita kuɗi mu zo duk Gombe da muke zuwa da kuɗin mu muke shiga mota mu je Gombe saboda ai wannan aiki a local government inda an shi an ba mu amana. To saboda kada ma shi ne muka ce to za mu zo a dubi wannan aikin saboda za a zo a ƙarasa shi a buga wannan kwano kuma za mu je makarantar garin Liman. Dama abinnan mun tara fito na can karfe 4 to mun je garin wurin ma ba su halatta ba. Saboda haka tun da ran da shi Tinkaɗi ya zo na nuna masa littafin na ce gayi nan tela shi ne ba mu filin nan fi sabilillahi tun shekarun da suka ci kuma fara ina aiki. To Allah ya sake maka gashi nan wanda ba mu filin fi sabilillahi zai faɗi bayaninsa a taƙaice saboda za mu tafi makarantar garin Liman ɗin. Assalamu alaikum. Shawan Allah saka da alheri. To a gurguje za mu gabatar da malam wanda ya taimaka da fili aka yi wannan aiki na gari na makaranta, malam Jeru Tera domin malam Jeru Tera domin shi ma ci ya mun faɗi albarkacin bakin sa. Malam Jeru bismillah. Daga jibe bayani na da zai yi farko wato dukkan wani abu da muka samu dangane da wannan aikin lalle ne alal haƙiƙa ya kamata a gode samu, amma kafin a gode samu ko kamata yayi a gode da dalilin kuma shine shi wannan shugaban wannan abin nan ƙungiyar da kuka faɗa ni sunanta ba zan iya to da kuma shi wannan ma'ajinta mu kam su ne manzanni tsakaninmu da shi Alhaji Bala Tinka. To su kansu za mu ce Allah Ubangiji ya saka mu, sannan shi Bala Tinka Allah Ubangiji ya saka masa alkhairi, bayan ya saka masa alkhairi Allah kuma ya ƙara masa girma, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, ya kuma ƙara masa zuciyar musulunci na neman taimakawa a al'umma. To a taƙaice assalamu alaikum. Amin. Buen round.
shikenan mun kawo karshen wannan sha'anin aiki ne na wajen ya taso kaga mu da mun kullun a shirye muke da dukkan yin aikin da za a taimaka wa jama'a to ba dare ba rana wanda da dare ne aka zo aka kwankwasa mana inda muke zamu taso mu zo mu yi aikin da zai amfani jama'a Allah ya kare ba dan asalin local government din nan bane shi Allah dole ko ka koyi dan wani local government ne wanda wacce take cikin jihar Gombe amma yazo ya yi dauki nauyin kashin makudan kudi a aljihunsa domin raya ilimi na wannan local government ga babban zamu ce masa Allah ta fara da gari Allah kuma ya kara zumunci tsakanin mu mu jama'ar akwai local government da shi Allah kuma ya bar mu tayi assalamu alaikum Okay, this is Gariliman Primary School. Ta da shi Alhaji Bala Bello Tinka Point isa wannan yunkuri da yiwu don kyautatawa mu mutanen Akko local government da kuma gyare-gyaren da kuma still a madadina na chairman na community Palo secondary school na wannan hukuma wanda muke yunkuri muna so muna kan yin zaka muna ce muna sanar da shi cewa mun sai fili kuma wannan community Palo secondary school still anan gurin take operating kuma muna so inda hali ya taimaka
ya zo ya dan gida mana wani block ba wai kada aikin ya musu yawa ya taimaka mana dai ya dan yi mana wani yunkuri ya dan yi mana wani abu anan ma muna kiran sa mun gode masa mun gode bisa wannan yunkuri da yana ga wannan makarantar ta mu don makarantar cikin koyar da gaske yaran mu sun zo suna karatu a rana wasu a waje wasu ma ba sa samu duwami da yana yana jira saboda haka muke gode masa bisa wannan yunkuri da yayyo Allah ya tafke shi Allah kuma ya saka da alkhairi ban san da arabi ko bi a gare shi da gode da yawa yes madalla shi Allah ya bismillah to alhamdulillah assalamu alaikum arwaje tawakkal da zamu shigaba da bayani irin wannan alhamdulillah shi wannan mutum bai ba mu wanda zamu gaya masa sai godiya da fatan kaine da kuma fatan Allah ya yawanta irin su a state namu ta Gombe irin wannan domin wannan aiki shine muhimmin aiki da jama'a ya kamata manyan mutane su taimaka wa makaranti ba wai a so ana samun wani abu sannan kuma ana barin talakawa cikin halin wahala na abin da ya shafi makaranti ba saboda haka muna fatan irin waɗannan mutane Allah ya yawaita su amin kuma muna ci gaba da taimakawa irin waɗannan mutane domin su samu su kuma su taimakawa mutane kamar yadda ya kamata na fatan Allah ya taimaka ya ba mu ikon karisa wannan aiki kamar yadda shi ya fara shi mai girma shi balatinka point Allah ya saka da alkhairi da fatan Allah ya taimaka assalamu alaikum mun gode Allah madalla sarki da Allah ya barka da albarkace mu da wannan bawan Allah Alhaji Bala Zallo managing director a da kika wannan tunani da na kafa voice of majority don taimaka ainihin yankunan karkara da ma cikin gari din gaba da kuma da dukkan bayanan sa da yayi ne don goyon bayan gwamnati mai ci a yanzu a gaskiya inda haka ne a Alhaji Abubakar Hashim bai da masoyin da yafi wannan wanda ya Allah ya saka masa dan yan fan da wannan dama ni kira ga shi mai girma gwamna da yaron gumi wannan bawan Allah hannu bibiyo don komai ba saboda tunani da ya ce ta jiya sa gaba da kuma ce ta shi kun shi kan sa gaba don a duk lokacin da kace gwamnati jama'a mutane suka amfana suka nuna farin cikin su ba gaskiya shi ne abin da ake bukata a takaice dukkan bayanai dai sun riga sun gabata karin cewa ni din nan a nan dai ni bako ne ni mutumin ne wanda yake mazaɓar kuma shagabas ko da yake an mana alƙawari mu ma akwai ayyuka da za a yi mana musamman a garin mu garin Kidda za a gyara mana dispensary da kuma mutane da ainihin muka gina ta hanyar aikin gayya kuma a wajen mu ala yi kuka aikin gayya ba zaɓin abu ne a garin mu ba don duka makarantar firamare na garin mu ne aikin gayya ne ya gina shi mun gina caji office a yanzu haka yan sanda suna nan wanda ainihin ta hanyar aikin gayya ne dinsarin mu da ya ruce din kansa shi ma aikin gayya ne ya gina shi haka zalika kuma akwai ruwa yake akalla sun kai guda shida ta hanyar aikin gayya ne muka gina shi a yanzu haka muna gina maternity wanda ya kai har matsayin lenta a garin Kidda wajen yan banda wannan dama a rushe Alhaji Bala Zallo da ya taimaka mana wajen rufe wannan maternity kasancewa mu waɗannan muna nesa da godiya da muke miƙawa ga wannan ɗaliki wanda Allah ya kore masa zuciyar taimakawa jama'a shi gaban wannan jiya samu jaririya haka muna roƙo Allah ya yawaita irin su a wannan jiya tamu domin taimakawa gwamnatin jiya Allah ya taimake da wanda shi wannan aikin da ya mana don haka girma gwamna Abubakar Hashim shi ma don Allah muna kuka ga abubuwan da suke dan damu kan abin da ya shafi karanta don haka don Allah muna roƙon sa shi ma ya taimaka mu
wannan taki ne wadda boys of majority da dan wanda bayan su ta wannan ko wannan taki ne wadda boys of majority ta sayarwa ainihin talakawa a farashin gwamnati 1,050 ba karin kokomo kuma mutane da dama sun amfana da wannan taki kuma ta dauke nauyin kudin mota daga Gombe zuwa Kumo da kudin dako da kudin sawa da saukewa ya zo wa talakawa akan farashin 1,050 ba karin kokobo. Wannan kungiya ta mu ta raba buku akalla sama da 200 a wannan karamar hukuma na Akko local government, kuma nan gaba ma mai girma tinka koyin ya dauke nauyin wanda za a siya gaba, sannan kuma jama'a suna ta tururuwan kara kawo kudaden su da ainihin sauran manoma ne na wannan karamar hukuma. Alal misali kamar wannan jakata a yanzu akwai kuɗi wanda aka bani a yanzu ma zan mutum shigar na wani bawan Allah wanda yake ko da yake kuɗin ba su da yawa yanzu nan ya bani su lokacin da muke wannan aiki, don ga sunan kuɗi ne a haɗe na rubu 5 wanda ya ce shi ma a saya masa wannan taki a farashin gwamnati, kuma iya godiya ga wannan taimako da alaikali kofar da shi alaƙar latin ka yake yi na sauke na wani cikin motar mutum da ko zuwa harin muhallin da mutum yake ana zafa da dare. To wannan shi ne babban store na wannan ƙungiya da muke ajiye kaya domin members su amfana a kuma farashin gwamnati ba ƙarin kokobo. Don haka in mun bar nan za mu je mu yi hira kuma da jama'a waɗanda suka ƙaru suka amfana da wannan shiri na tinka koyi domin janye tallafin ɗauko taki da raba shi zuwa ga hannun manoma. Allah ya saka masa da alheri. Tsina musu ga yayi kike nan mai shugaban da kuma ne state suna da hali bala cinga, don haka ne godiya da ku kuma da ka samu yanzu ana ɗauka. Kasuwa ko? Eh. Yanzu ga sakatare mu na kuma macin Muhammad MK Ali wanda ya amfana da wannan tallafi na buhu 5 kuma zai jawabin godiya. Saboda haka MK Ali sakatare kuma macin bismillah. Eka alhamdulillah mun gode wa Allah, mun gode wa Tinkapo chairman na Tinkapo wanda ya taimaka ya tallafa mana da taki na samu 5,000 5,000 kuma na amfani na hanyar da ya rashi. Allah ya saka da zai yi. To sai Malam Hassan wadda shi ma amfana da wannan taki wadda Tinka Coin ya ɗauke tallafin transport nasu daga Gombe zuwa nan. Saboda haka Malam Hassan bismillah. Assalamu alaikum. Na godiya ga Allah a game da wannan ƙungiya mun sun sayar wannan taki a kan farashin gwamnati naira 1,050 kuma na sai taki 5,000 na amfana da shi. Allah saka musu da alheri. To sai babanmu Malam Ahmed Zelani wadda shi ma amfana da wannan taki wadda voice of majority ta sayar masa akan farashin gwamnati a 1,050 kuma ta dauke masa nauyin kudin mota transport da dako da komai zuwa Kumo. Saboda haka Malam Ahmed Zelani bismillah, kuka zaka ce wani abu daga takin da ka amfana? Hakika mun yi godiya ga wannan ƙungiya ta Tinka Coin. Ni ma gaskiya na samu biyu wanda na yi amfani da su. Kuma mun gode wa wannan ƙungiya bayan da haka mun gode wa gwamnatin Alhaji Abu Hashidu wanda ya yi wannan yunƙuri na taimaka ma manoma na jihar Gombe. Mun gode masa kwarai. Ubangiji Allah ya saka da alheri. To
sai daga cikin mutanen gari akwai mai bayani ba fari sarau da kace ana magana sai ni ba da wani bayani sai dai godiya kawai ne to gode Allah saka da ji Allah ba mu lafiya da zaman lafiya amin da gode Allah ya kara mu haske taimakawa mutane amin.